insha Allahu za a fara aikin wannan seasons din fim din, sannan kuma kamar yadda muka gaya muku a baya dai kun ga wani waje babu ruwa kamas, to a wannan wajen kuma kun ga ruwa yana tafiya. To shin wanda zai nemo yar mai gari, kuna ganin idan ya jigata wannan ruwan zai shawo a gare shi kuwa? Ga dai ruwan nan dai yana gudu. Kina ina ne? Ya kamata ki fito. Duk cikin zuba wanda ya cancanta a aure ki sai ni. Za ta iya shiga nan. Ai kaman da kogo. Kogo. Za ta iya bata a ciki ta buya. Kogo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo, dama fa an ce laifin daɗi ƙarewa. Mun ɗan yi muku kaɗan daga cikin abin da za mu hasko muku a cikin wannan fim mai suna neman wata 'yar sarki. Mun jarraba muku ne domin ku ga irin wahalar da ake sha, ake kuma gwagwarmaya da abubuwa. Ga shi dai daji ne, kuna ganin yadda ɗaya daga ciki ya durƙusa yana ɗiban ruwa mara kyau, amma yana sha. Kauman neman 'yar sarkin nan yake. Sai ku biyo mu neman 'yar mai garin nan ka yake, sai ku biyo mu a wannan YouTube namu mai su ko in ce channel namu mai suna Wata Rayuwa Hausa TV, domin ku ga shin ya take karkewa, waye yake nemo ta a cikinsu. Akalla sun kasu kusan su 3 zuwa 4 waɗanda za su taho neman wannan 'yar mai gari. To amma kuma kun ga irin wahalar da ɗaya daga ciki ma ya fara sha, kuma yana duba cikin ciyayi ma wai kogo yake cewa to yana so ya ganta. To ta ya za a kenan ya ganta? Kuma idan ya ganta ya abun yake karkewa? Ga dai irin wahalar. Shin mai garin nan yana ba su wani kyauta ne bayan ba su ganta ba, ma'ana ladan wahalar da suka sha duk da ba su ganta ba, ko baya ba su? Sai ku biyo mu a wannan channel namu mai suna Wata Rayuwa Hausa TV domin ku ga yanda za ta kasance a tare da ni mai suna